Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da wannan lokaci sannan mu kuma da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyon. Kamar yadda muke kawo muku abubuwan da suka danganci harkar technology a cikin wannan channel mai albarka da kuma yadda za ku magance matsalolinku a cikin wayoyinku. Yau insha Allah ga mu dauke da wani sabon darasi wanda zai mutuka taimaka muku, wanda muna ta samun tambayoyi dangane da yadda mutum zai gyara wannan matsalar ko kuma yadda zai wannan abu. To tambayoyin da muke ta sha tun dadewa ana ta turo mana shine ya za a yi mutum ya dauko bidiyo na story a Facebook. Akwai Facebook yanzu haka sun fitar da tsarin story da kuma reels da suke dora irin bidiyoyin su haka tamkar a TikTok ko kuma Instagram zaka iya shiga cikin Facebook ka kalli bidiyo. So amma kuma shi wannan bidiyo ba zai yiwu ka iya sauke shi a cikin gallery na wayarka ko kuma cikin storage na wayarka. So yau insha Allah a wannan bidiyo mun kawo hanyar da zaka bi ka sauke wannan bidiyo na story na Facebook da Facebook suke dorawa ko kuma mutane suke dora a story na Facebook. Domin Facebook basu bada damar yanda zaka je ka yi downloading na wannan bidiyoyin na story ba. Ko da ka je kai saving ba za maka gurin saving ba, balle ka samu damar da zaka iya yowa downloading ɗinsa. Kuma sannan ko da ka dauki link din wannan story din ko kuma wannan bidiyo din da kaga ya burge ka a story na Facebook, ko da ka dauko link ɗinsa ka kai bidmet kai a fasting, so ba za ka ga wannan bidiyon ba, za a ce maka wannan bidiyon babu shi. So insha Allah a wannan bidiyon zamu koyar yadda zaka dauko duk wani bidiyo da ya burge ka a story na Facebook ko kuma reels na Facebook. Domin shi bidiyo na Facebook guda biyu ne, akwai reels akwai kuma story. Duk wanda yake shiga Facebook zai gani. So amma kuma babu damar yanda zaka yi ka biyo downloading din kowanne bidiyo idan kaga ya burge ka, sabanin a TikTok ko kuma a Instagram idan ka shiga zaka iya zuwa ka dauko link ka kawo bidmet ka je ka biyo downloading din wayannan bidiyon. So shi story ko kuma ce reels da story na Facebook babu dama ka je ka biyo downloading. To amma insha Allah a wannan bidiyon zamu koyar yanda zaka biyo downloading din wannan bidiyon kai tsaye ya sauka a cikin storage na wayarka ko kuma cikin gallery na wayarka. Da haka ba tare da bata mana lokaci ba, mu je mu ga yanda ake wannan hanyar ake dauko wayannan bidiyo na story. Amma kafin mu tafi, idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ta mai albarka, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna mana alamar kararrawa domin kana samun sabbin bidiyoyin mu da zarar mun dora. To kamar yadda nace zan nuna mana hanyar da zaka dauko story videos na Facebook. So yanzu za mu ga yanda wannan hanya take. To da farko yanzu bara na shiga Facebook dina kamar yadda kuke gani. So yanzu haka na shiga Facebook dina. To ga irin videos ɗin da muke magana wa'anda idan kana kallon su a Facebook za ga ba dama ka iyo downloading din su. So bara mu bude wannan misali. To kamar yadda kuke gani yanzu haka na bude wannan bidiyon. To a nan wajen babu damar yanda za a yi na iyo downloading din sa, ko da ka danna share to babu wajen da zai tura maka zuwa a wani kamar bidmet haka da zaka je ka dauko. So yanzu haka bara na shiga wannan na motar ma kamar yadda kuke gani yanzu haka ya bude. So ba dama ka iyo downloading ɗinsa. So kuma akwai abin da zai iya burge ka a cikin irin waɗannan bidiyoyin na Facebook. Sabanin su ba normal bidiyoyi bane ake dora su a Facebook. Bidiyoyi ne irin short videos kamar status haka, ba sa fin minti a sakan 30 zuwa minti 1. So irin waɗannan bidiyon akwai bidiyoyin da za ga sun burge ka kana so ka ɗauko su kamar short ne. So da haka yanzu misali bara mu shiga wannan. To yanzu kaga wannan bidiyon misali ya burge ka kana so ka dauko shi ka ajiye shi akan wayarka ya sauka cikin story na wayarka. So yanzu abinda zaka shine zaka zo zaka danna wannan alamar share din ga ta nan kamar yadda kuke gani, zaka taba ta. To bayan ka taba ta zai kawo ma wannan wajen kamar haka. So kawai sai ka zo ka danna copy link kamar yadda kuke gani, sai kai copy link din. So bayan ka danna copy link kawai sai ka fito. So bayan ka fito, so sai ka je ka dauko wannan browser din kamar yadda kuke gani ga sunan ta nan. Bara mu shiga Play Store. So yanzu bara mu rubuta, sai ka rubuta internet browser ko kuma Samsung browser, da abin da ka rubuta zaka samu wannan browser kamar yadda kuke gani, internet browser. Ko haka zaka rubuta sai kai searching. So bayan ka yi searching sai ka zo ga ta nan ma Samsung browser, kawai Samsung browser zaka rubuta. So yanzu haka ni da yake akwai ta akan wayata shi yasa bata nuna min na installing ɗinta ba saboda ina da ita. So amma wanda bai installing ɗinta ba sai dan na install, kawai install ɗinta akan waya. So wannan browser ɗin tamkar Chrome browser haka take. So amma kuma ita tana da wasu yan abubuwa wadda ba kowace browser ce take da shi ba, saboda ta babban kamfani ce wato Samsung. To bayan ka dauko browser sai ka zo sai ka bude ta kamar yadda kuke gani. So bayan ka bude ta kamar haka, browser za ta nuna ma wannan fuskar da kuke gani kamar haka. So a nan wajen zaka zo kai fasting din wannan link din da ka dauko na bidiyon da kake so ka iyo downloading ɗinsa. To amma akwai wani bayani guda ɗaya shine
ga wani waje an sa Facebook, Twitter. Idan Facebook ɗinka baya kan wannan browser to dole ne za ka yi login ɗin account ɗinka na Facebook, shine zai baka damar ɗauko wannan bidiyon. Da haka a yayin da ka zo kai pasting ɗin link ɗinka kamar haka, misali ka zuba link ɗinka kamar yadda kuke gani, kamar yanzu haka na zuba link ɗina, sai ka zo sai ka danna alamar searching, to zai ce maka idan babu bayananka na Facebook akan wannan browser zai ce ka sa bayananka na Facebook, to don haka in dai ka ɗauko wannan browser ya zama dole ka saka bayananka na Facebook, ma'ana kai login ɗin account ɗinka na Facebook akan ita wannan browser. So bayan ka yi login ɗin Facebook ɗinka, so sai ka zo sai ka pasting ɗin link ɗinka. Yanzu haka na yi pasting ɗin link ɗina kamar yadda kuke gani, to kawai sai ka zo sai ka ringa gogewa nan, ka ringa gogewa nan, sai ka zo daidai wannan alamar tambaya ga ta nan, kawai sai ka tsaya. Idan ka tsaya sai ka danna alamar search. So kana danna alamar search zaka ga bidiyon ya zo shi. So gashi yanzu haka bidiyon da na ɗauko link ɗinsa kamar yadda kuke gani yanzu haka ya zo shi. So idan kana so ka iyo downloading ɗinsa kawai zaka taɓa kan bidiyon. Kuna gani ya fara? To bayan ya fara playing to zai nuno ma wayannan alamar guda biyu ga su nan. So barawo ga su nan guda biyu da yake ɗaukewa suke, ga ta nan, ga ta alama ta angle, ga ta nan ta yi cross da angle, ga kuma wata alama nan. To abinda zaka yi sai ka taɓa wannan alamar ta angle ɗin kamar yadda kuke gani, ga ta nan wannan arrow ɗin kamar yadda kuke gani. So wannan arrow din suna dan daukewa idan ka kula, in ka taba bidiyon haka ya tsaya, so a yayin da bidiyon ya tsaya wannan arrow din za su fito, kun ga sun koma. To amma in ka dan taba ya sake playing za su na iya fitowa, kawai dan taba bidiyon zaka ga sun fito, kawai sai ka zo sai ka taba wannan alamar arrow din, so bara su fito, kawai sai ka taba ta. Kana taba ta full bidiyon zai bude ma kamar haka, kun gan shi. So a yayin da ya bude ma kamar haka, so kawai zaka zo zaka danna wasu digoguna ga sunan daga sama, kawai zaka taba wayannan digogunan. Kana taba za su ce ma save video, kamar yadda kuke gani yanzu haka ya bani dama ne saving din bidiyo na, to kawai sai kai save. So kana danna zai je ma starting download, ga ina yana downloading. To yanzu haka ya ajiye min wannan bidiyon da na je na ɗauko link ɗinsa, an ajiye min shi a cikin wayata. So duk bidiyon da kake so ka ɗauko haka za ka yi masa. So bara na je can gallery na wayata domin in tabbatar wannan bidiyon ya zo shi. So bara mu buɗe bidiyo, so ga download. So kamar yadda kuke gani yanzu haka ga bidiyon ya sauka a cikin gallery na wayarka. To duk bidiyon da kake so ka ɗauko shi haka za ka bi, ka ɗauko wannan link ɗin nasa, ka je ka ɗauko wannan browser, sai ka je ka yi fasting ɗin link ɗin, sai ka taɓa wannan angle ɗin da muka nuna, sai ka iyo downloading ɗin kayanka. Duk bidiyon da ka gaya maka a Facebook kuma it is for story, ma'ana bidiyon an ɗora shi ne saboda story, to kawai wannan hanyar za ka bi, ka je ka ɗauko wannan bidiyon na duk story ɗin da ka gani a Facebook. Za ka iya ɗaukowa wannan bidiyon da ka gani kaga ya burge ka, zaka iya ɗauko shi ta wannan hanya, domin mun bincika mun ga babu wata hanya da za a ba ɗauko wannan bidiyon in ba ta wannan hanyar ba. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon kuma ya burge ku. To alhamdulillah, da fatan kun ga yadda za ku je ku ɗauko wannan bidiyo na story a Facebook, ko kuma ce reels da kuma stories na Facebook. In dai ka je ka bi wannan hanyar da muka koyar, to insha Allah duk bidiyon da ka gani a Facebook, in dai a Facebook ne, in dai a story ne na Facebook, ko kuma reels na Facebook, in dai ka gani, in dai ka bi wannan hanyar da muka koyar, to insha Allah zaka na iya ɗaukowa wannan bidiyon kai tsaye sauka storage na wayarka, baka da wata damuwa ko kuma matsala. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kada ku manta wajen danna mana alamar like, sannan ku yi share ga 'yan uwa domin su yi su ma su gani su amfana. Sannan kada ku manta wajen danna mana alamar subscribe idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka. Sannan ka taɓa alamar ƙararrawa domin a ringa sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba.